Gatan muran mai nagarta, mamar mu mai kyau da kyauta, kuma gata mai son zumunta. National Board of Trustee, Allah ya dai kare mama. Nana Aisha kwai nagarta, an shaidi ba kya da zamba. Ƙwariyar ki ta dace zane, kina da kaunar mutane. Na zo ina fada zaune, na zo in gaishe da mamar mu na nasiya mai son mutane. Malam Mamun me yake faruwa? Nake ta jin kuna ta surutu. A ku zo. Malam Bello. Dawo Abin da yake faruwa a jihar mu. Abin da yake faruwa a jihar mu ta Gombe inda ka san ba 'yan Najeriya. Mu fa a Gombe, especially a Akku. Ba mu san kansilan mu ba na yankin mu, ba mu san dan majalisan kasa na yankin mu ba, ba mu san dan majalisan tarayya na yankin mu ba. Kai mu kan abin ya mana musamman lusarin dan majalisan nan. To yanzu dai ina za ku je gaba daya? Ni daga nan sai kirfi ko bara. Abin da zai faru ba haka za a yi ba. Ba mu da jihar da ta wuce Gombe nan, idan mun tafi mun barta ina za mu je mu. In sun gama sai mu dawo. A'a, mafita guda ɗaya ce yanzu. Shawarin da zan ba mu tattara gaba ɗayan mu je wannan mata mai daraja mai albarka mamar mu maganin kukan mu Honorable Aisha MB Ahmad magayakiyar Akko, mu je mu ba ta hakuri da dawo ta karbi wannan lusarin dan ba zai iya ba. Wallahi na mai numfashi. haka da ai. Haka za a yi. Wallahi hakan da ai. Allah ya mata albarka. Wallahi wannan ya zo da magana mai kyau. Maman mu maganin kuka mu. Na gaya ma ina sakanni indire. Takan riga ɗalibi zuwa, takan riga malami zuwa saboda tabbatar da ana zuwa makaranta akan kare kuma a lokaci. Gaskiya ne. Hajiya Aisha tu Ahmad wannan mata Allah mata albarka. Amin. Numfashinta zaka ji nan ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Zan imani da tausayin talakawa. Amma an kullum na gano ku yi haƙuri. Mama za ta saurare ku, kuma har yanzu ayyukan da ta na alkhairi suna nan suna biya, don ina gaya muku last ɗalibai da aka ɗauka na ƙarshen nan ma an ɗauki ɗalibai sama da 70 da wani abu. Nunan da kuka gan mu na albarkacin ta muke ci, ga ta nan kun gani albarkacin na nasiya amana ne. Kai. Ni fa yanzu fari in dai daga akko ke ban yadda da shi. Farin mutum in irin ka ne haka fari a siffa gaskiya. Ai ba za a taru a zama ɗaya ba ai. Shi lusarin ɗan majalisa dama ka sani tun da ya zo banda hada fada a Akko ba abin da yake. To me yake yi? Shi yasa ƴaƴan ɗakin sama yan akurkura abin nasu gaba ɗaya shi. Yan kurkuru zaka ce? Yan kurkuru. Ai ina gaya ma kwanansa 3 ɗayan yana riƙe. Ana killace da shi. To mutumin da bai iya ya ciro ka a kwana 3 ba kake tunanin zai baka mota, har yanzu da bibo suke ɗaukan bidiyo. Da bibo suke ɗaukan bidiyo. Mu da Allah ya azurta Hajiya na da ƙani mai zuciya, ƙani mai halin yan aljanna, mai gonan wagun. To shikenan, ku shiga mota. A kai ba ta nan ake hawa ba, ta kofa ake shiga. Don mu hakem da duka ku shiga, je mu na kai ku wajen Honorable Aisha MB Ahmad mu ba ta haƙuri ta dawo ta karɓi abin nan. Wallahi shine sai ku so mu. Gatan muran mai nagarta, mamar mu mai kyau da kyauta, kuma gata mai son zumunta. National Board of Trustee, Allah ya dai kare mama. Nana Aisha kwai nagarta, an shaidi ba kya da zamba. Ƙwariyar ki ta dace zane, kina